Abdallah kauna nake maka ba wai ba. Mustapha dana Abdallah kauna nake maka ba wai ba. Bismil ilahi mai rahama, ni da sunan ka zan soma, Rabbana ban ilhama, in yabo gun mai girma, Rasul babba dan babba. Mustapha dana Abdallah kauna nake maka ba wai ba. Ya Rabbu salli alal bashari, ma'ana al-mukhtari wa alihi zil anwari, har sahabbai na bashari ba za na ware guda ciki ba. Mustapha dana Abdallah kauna nake maka ba wai ba. So yau fa waka zan tsara a gun Muhammad uban Zahra, Rabbu yau ban basira, bai cika sai ta kwarara a gun ma'aiki mai haiba. Mustapha dana Abdallah kauna nake maka ba wai ba. Mustapha dan Abdallah, sidi mai kwana sallah, waza ya kai ka agun Allah, har da manzannin Allah wasu kai gare ka matsayi ba. Mustapha dana Abdallah kauna nake maka ba wai ba. Allah dole ne ni in soka, tunda Allah ya zabe ka, fa ba da tunkar ka, me zai hana ni na wage ka, Rasul mai kyawun duba. Mustapha dana Abdallah kauna nake maka ba wai ba. Nasirun Mansurun manzo Mushtaba Mukhtari, dan Aminatu Sidi annabi shugaban mu biyayye Allah. Nasirun Mansurun manzo Mushtaba Mukhtari, dan Aminatu Sidi annabi shugaban mu biyayye Allah. La ilaha illallah sayyiduna rasulullahi, fatiman annabta wanda yake jikin almahi. Allahu wahdahu la sharika lahu ya akhi, sai Muhammadu dan Abdallah shugaban mu biyayye Allah. Nasirun Mansurun manzo Mushtaba Mukhtari, Aminatu Sidi annabi shugaban mu biyayye Allah. Fa innaka mansurun shine gefen hatiminsa, Usudullahi Jibril Mika'il suna kafadunsa, mai ganin baya ta gabansa don cikar matsayinsa, mai kula kyan mutuwa mai masu rasulu biyayye Allah. Nasirun Mansurun manzo Mushtaba Mukhtari, Aminatu Sidi annabi shugaban mu biyayye Allah. Annabi Muhammad shine nasirun gun kowa, ba dan da shi ba gaba ɗaya da duk mun zamo kafurawa. Nabiyul huda laulahu ma'urifal huda injinawa, shehu alfazazi mai bege gada hafiyayye Allah. Nasirun Mansurun manzo Mushtaba Mukhtari, Aminatu Sidi annabi shugaban mu biyayye Allah. Ya mafi kyawo na halittun Rabbana mai tsarki, idan ka ce manzo mai kyau ne ka rage masa haƙƙi. Shi kyau ana raba shi ga mu domin ya yi muna aiki, to shi ma aiki mai ba kyau kyau ne rasulu biyayye Allah. Nasirun Mansurun manzo Mushtaba Mukhtari, Aminatu Sidi annabi shugaban mu biyayye Allah. Tarnaki farmaki gun kafirai mutanen banza, Safiyullahi Saifullahi ka kashe musu uzza, Manata farrasha har mabiyansu sun zamantu banza, kalimatu tauhidi sun bi a dole dan ka biyayye Allah. Nasirun Mansurun manzo Mushtaba Mukhtari, Aminatu Sidi annabi shugaban mu biyayye Allah. Ya masoyan Allah mai Allah Habibullahi, ya
jakadan Allah mai Allah najiyullahi ya taqiyullahi saifullahi abdullahi assalamu alaikum